Jama'a barkanku da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan nuna yadda mutum zai yi creating asset password a application din shi na Satoshi. So abin da ya kamata mu sani shine asset password yana da bambanci da login password. Shi wannan asset password din kamar za mu iya cewa withdrawing password. Shine ake amfani da shi idan ka zo cire yin withdraw na code ɗinka, ma'ana in ka zo fitar da ko daga cikin application ɗinka. So yana da matukar mahimmanci sosai idan kai creating din shi kuma ya kasance ka adana shi gudun ya ɓace. Da farko idan za ka creating wannan asset password din za ka zo ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗe sai ka zo ka shiga mi ta nan ƙasa a ɓangaren dama. Idan ka zo ka shiga mi a nan wurin sai ka shiga personal settings. Sai ka shiga asset password. Wannan asset password din shine yanzu za mu yi creating. So bayan da muka shiga asset password za ku ga nuno mana login password sai asset password, confirm asset password. So a nan wurin yanzu login password shine za ka sanya login password na application ɗinka na Satoshi. Ma'ana hakan shine don su tabbatar da cewa mai account ɗin ne zai creating asset password, kada ya kasance wani ne zai yi ma. To idan ka sa login password sai ka sa asset password a nan ƙasa. So yanzu za mu sa shi kamar haka. So bayan da muka gama sai mu confirming a nan wurin yanzu. So wannan shine a takaice a game da yadda za a yi creating asset password a application na Satoshi. Mun gode da kallon wannan bidiyon, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.